To jama'a barka da warhaka da wannan lokaci ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International, sunana Umar Abullahi. Amurka ta sanya wa ministan rundunar sojin Cuba da harkokin safarar kayan sojin kasar takunkumi. Washington ta kuma sanar da sabbin matakan matsin lamba kan wasu 'yan kasar Cuban da yawa. Tun da farko ƙwararrun a Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira ɗauki matakan gaggawa na hana takunkumin Amurka tura Cuba cikin abin da ta suka kira wani gagarumin hargitsi. Sun kuma yi Allah wadai da ƙarin matakai a baya-bayan nan kan tsarin tsibirin Cuba, duk da gargaɗin cewa akwai kasadar wata gazawa a fayyace. Cuba dai na fama da katsewar wutar lantarki da karancin kayan masarufi na tsawon watanni, hakan wadda ya ta'azzara sanadin matsin lambar shugaba Trump na neman Cuba ta kuma garin bawul ko kuma su fuskanci canjin gwamnati. Ministan wajen Jordan da na haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta Indonesia da Pakistan game da Turkiya da Saudiya har ma da Qatar da kuma Masar sun yi zargin Isra'ila da yin zagon ƙasa ga ƙoƙarin baya-bayan nan na cimma yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza. A wata sanarwa na haɗin gwiwa da suka fitar bayanan tattaunawa da aka yi, ministocin sun yi Allah wadai da abin da suka yi kira a matsayin keta hakkin Isra'ila, musamman ma a zirin Gaza, wadda suka ce yana barazana ga shirin shugaba Trump na kawo ƙarshen rikici a yankin. Matakin ya zo ne bayan sanarwar da Hamas ta fitar, inda ta ce ta amince da shirin kwanci ɗamara wanda zai sanya ƙungiyar mika makamanta. Isra'ila dai ta kai hare-hare a Gaza cikin 'yan kwanakin nan. To na shan takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International. Za kuma ku iya sauraron labaran FVM Hausa gidan rediyon Kausen da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta fara shirin inganta ilimin almajiranci da tsangayu da makarantun allo, tare da rarraba kundin da ya kunshi tsare-tsaren wannan shiri a jihohi, musamman ma jihohin arewacin kasar. Shirin dai ya kunshi koyarwa na almajiranci, karatun alkur'ani da masu sauran fannonin ilimin addini a harsunan larabci da turanci, game da lissafi da kuma ilimin kwamfuta. Bayan kaddamar da shirin inganta ilimin almajiranci da tsangayoyi da makarantun allo a watan Nuwamban bara a Najeriya, an rungumi dabarar ganin wannan shiri ya haɗu musamman ma a sauran jihohi da ma ƙananan hukumomi da ke arewacin ƙasar. Dr. Muhammad Sani Idris, shugaban hukumar kula da al'amuran almajirai da ma sauran yara da ba sa zuwa makaranta, shi da ya ce wannan shiri zai gyara ɓangarorin ilimi musamman ma da ya shafi ilimin tsangaya. To yanzu kuma sai batun da ya kawo cece kuce a kafafen sada zumunta kan zarge-zargen wasu rahotannin ware kuɗaɗe ga wasu ayyuka a jihar Kano, inda kungiyar da ke bibiyar aiwatar da kasafin kuɗi a Najeriya ta Haka ta ce ta wallafa bayanan da ke zargin gwamnatin jihar Kano ta ware miliyoyin kuɗaɗe a kasafin kuɗin shekarar 2025 wanda har yanzu ba ga ayyukan ba. A ranar 5 ga watan Agustan shekarar 2026, kungiyar da ke bibiyar aiwatar da kasafin kuɗi a Najeriya ta ce ta yi wannan zargi a wata sanarwa da ta fitar, wanda ta bayyana fiye da naira biliyan 1 domin gyaran azuzuwa 100 a fadin jihar Kano, amma kuma har yanzu ba a gani wani sauyi ba. Har wa yau Haka ta kuma yi batun karin wasu naira miliyan 235 waɗanda aka ware domin gina wata makaranta a karamar hukumar Sumaila, amma ka wannan lokaci babu wani labari da ya shafi wannan. To ƙarshen takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International, sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FVM Hausa kafar Facebook, YouTube da ma TikTok, har ma da gidan rediyon Kausen da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.